kuna yaba kawaye guda biyu tamkar da yan biyu kuma yan ƙasa biyu kamar ƙanijar ƙasashe biyu ga biyu. Taurari biyu masu kamanni Zainab da Amina kuma yake sauraro. Amina, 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 zama mutum sarauniya ki taka a lafiya. Baitin kina yaba kin yi suna a duniya, ƙasar kamar sun yaba ke ce sarauniya. Amina, Amina. Mutum ya mai ina gaida gimbiya an gaishe ki gimbiya sai na zabar ma yan Nijar suna yaba miki taka a lafiya. Sai na bai gimbiya na je gidan sare na huta kin zama damuna da baki mugunta kai mini kyautuka ina tamkarta gimbiya sai na zabar ma Nijar Nijar Nijar. Amina Minal Kamaru sarauniyar Kamaru garin ku ba tsagero kuna da kyan dabi'u komai na ku a tsare tsare tsare. Sai na zabar mata Nijar ke da riga ta a ƙasar Nijar Nijar Nijar. Sai na zabar ma mace gaki mai dirin tsayuwa tsayuwa kin saba taimakon kowa yan Nijar suna yabawa sun ce baki san fishin kowa. Sai na zabar ma halin ku guda nake nufi sai na Amina a kawaye babu kamar hutun da kuna kishin al'umma kuna da girma ko a idona kun tsaya kun dage na faɗa na gode. A yanzu kasashe na kusa na kirana ta sanar kunya na ayyukana kun neman farin ciki na. Allah ya bar soyayya Allah ya bar soyayya yi su ta yake ne hotaro. 08037111066 ne karshen namba sai na Amina Allah ya bar soyayya.